Kwanaki 4 bayan kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum ne kungiyar ta IYOMOA ta saka wa Nijar takuman tattalin arziki saboda tilasta wasu sojojin da suka kifar da gwamnatin mayar da hambararren shugaban kan kujerarsa takunkuman su rutsa da kudaden gwamnatin kasar Nijar. Dalili kenan da yasa Nijar ta shigar da ƙara a kotun kungiyar ta IYOMOA don buƙatar ɗage mata takunkuman. Sai dai alƙalin kotun ya yanke hukuncin cewa Nijar ba ta da izinin buƙatar a yi mata hakan, lamarin da gwamnatin ƙasar ta Nijar ke alakantawa da rashin adalci. Ministan Shari'a na ƙasar Aliyu Dauda yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a kan batun a ranar 19 ga watan Nuwambar 2023 ya kalubanci shari'ar. Bai yi shari'a yanda doka ta ce ba kuma bai tsaya cikin hurumin da doka ta bashi ba. Paske ce aka yi irin wannan alƙali na shari'a gaggawa bai kamata ba ya taɓa da matsala ta abin da ya haddasa aka shari'a tun mu takunkumai aka azamu muka ce wannan takunkuman sun taka doka kenan duk abin da zai kaiwa ga takunkuman nan ko sun taka doka ko bai kamata ya tayar shi direktaman shi ya nuna kamar ai takunkumin da an ka samu na don saboda an yi juyin mulki na. Ko da yake wannan hukuncin baya nuhin bushewar bakin alƙalami, haka yasa gwamnatin ƙasar ta Nijar ta haƙura har zuwa ranar gudanar da shari'a akan batun. Ya riga ya shari'a shi ya tabbata ya mu karya yanzu da muka jira shi mu zaka mun shari'a ta kudurorin da an kai. Na san dai yanzu dole zai faɗa mu lokacin da za a yi ta. Da bai gaya mu ba na san wagar tai saura dole zai gaya mu tunda dai bai yiwa an muna shari'a ba mu sani ba. An zalunce mu. Yanzu sama da watanni 3 gwamnatin sojojin da 'yan kasar ke a cikin waɗannan takunkuman na tattalin arziki wanda kuma suka yi tasiri akan harkokin yau da kullum. Hamisu Abdullahi Mallam, Premier Radio Kano daga Yamai a jamhuriyar Nijar.